Akwai wata rana da ɗaya daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya nufi wajen Qurayshawa yana karatun Alkur'ani mai girma. Suka kusan hallaka shi, wanda da ƙyar ya iya ƙarasowa cikin 'yan uwansa sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk fuskarsa ta jiƙe da jini. Wata rana sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna tare a garin Makka. A lokacin ba su da yawa. Sai suka ce Qurayshawa ba sa jin ana karatun Alkur'ani a bayyane. Shin a cikinmu wane ne zai iya karanta musu shi a fili? Sai Abdullahi bin Mas'ud ya bada kansa, dan suka ce suna guje masa abin da zai je ya dawo, amma ya shaida musu Allah zai kare shi ya kuma nesanta shi daga sharrinsu. Daga nan ya fita zuwa masallaci har ya isa wani waje kusa da Ka'aba. Da gari ya waye, Qurayshawa suna kewaye da Ka'aba a zazzaune. Sai Abdullahi ya tsaya a wani guri kusa da Ka'aba yana karatun Alkur'ani mai girma. Nan Qurayshawa suka dube shi da kyau, wasu daga cikinsu suka ce, me Ibn Mas'ud yake cewa? Sai wani a cikinsu ya ce yana karantawa wani daga cikin abin da Muhammad ya zo da shi, domin haka Qurayshawa suke cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Muhammad, ba sa masa laƙabi da komai. Nan fuska ta sarma Abdullahi ibn Mas'ud da duka. Shi kuma hakan bai sa ya tsaya da karatun Alkur'ani da yake bai ci gaba. Ko da ya koma cikin 'yan uwansa sahabbai duk fuskarsa ta jiƙe da jini. Ko da suka ganshi a cikin wannan halin suka shaida masa shine abin da suka guda tun farko. Sai Abdullahi ibn Mas'ud ya ce, wallahi maƙiyan Allah ba su fi ni jin daɗi ba a halin yanzu. In so kuke, gobe ma zan fita in sake yi. Kun ji masu yi domin Allah, Allah ka sa komai za mu yi domin ka ne. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da Umdas Online TV domin sai da ku.